Yawwa, auta MG, da Allah yanzu a fannin soyayya da wa kake ji? Fannin so da kauna ba a kai gare ki. Yawwa, dama jami'an Kano da suka ce in bincika musu in gani wace ce tafi kokari a yi matan bana, kuma da na lissafa na gani sai naga fatan Abubakar tafi kowa kokari a bana. Inda za a bincika sai an baki maki. Auta MG, a iya binciken da ni ne na ga fuskanci kaiwa kai tun ba ka kake so, amma a kan matan bana kai ma ka san jaruwa fa ita ce Mom Gombe. Ke na gani a farko ba wata ta biyo ki. Wai auta MG, daga fara soyayya da tumba gwaskan nan kan me ka ji ne kan ya ratsa zuciyanka? Ni ba sai da na shigo ciki na fahimta. Ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. AHMAD Tudawa TV, taku ce.